Shin a Najeriya police yana da power ya kama ka ba tare da arrest warrant ba, wato takardar umarni daga alƙali cewa a yi arrestin ɗinka? Shin kuma police ne kaɗai yake da power ya arrestin ɗinka in ka aikata laifi? To domin sanin waɗannan abubuwa ka biyo ni cikin wannan video. To abu na farko, arrest ya kasu kashi biyu. Akwai wani arrest da ake kiransa arrest with warrant, akwai kuma arrest without warrant, wato arrest da yake da buƙatan sai an baka takarda na warranty, akwai kuma arrest da baya buƙatan haka. To wannan offense ne yake buƙatan warrant. Akwai dokoki, wato akwai takardun da suka rubuta dokoki ko kuma kundin dokoki da suka ayyana laifi da za ka iya aikatawa. Akwai laifukan da aka ware cewa wannan ba za a kama ka da su ba sai an baka warranty. To duk wani offense a cikin waɗannan laifuka, duk wani laifi a cikin wannan da ya nuna cewa dole sai da warrant of arrest, to ba za a arrestin ɗinka ba, dole sai a nuna maka wannan takardar umarni daga alƙali. Kuma alƙali, wato judge, shi kaɗai ne ke da power ya bada wannan warrant of arrest. Police da girman matsayinsa bai da power ya bada warrant of arrest, saboda haka ku rike wannan a ranku. To wani kuma laifi ne baya buƙatan sai an bada warrant of arrest? To yakan yi faɗuwa cikin waɗannan abubuwa da zan bayyana. Na farko shine yayin da police ya ganka kana aikata laifi. Idan ya ganka cil kana aikata laifi, to baya buƙatan sai an nuna maka wani warrant of arrest. Ko da laifin nan yana cikin laifin da aka ce dole sai da warrant a arrest, dai a gaban sa kake aikatawa zai iya kama ka. Sai abu na biyu shine idan wato kana cikin jami'an tsaro kuma ka gudu, kamar soja ya gudu ya bar soja, in dan sanda ya ganka kuma an saka, wato ana neman ka, zai iya kama ka ya kai ka hukuma. Sai abu na gaba, idan ya kasance an ganka da kayan sata, wato an ganka da wani kaya a hannunka kuma sai ya kasance wannan kayan ba ana zargin cewa satan sa aka yi, to shi ma zai iya kamawa. Sannan sai police yana da wani information a kanka na cewa ka aikata wani laifi, yana da dalilai masu ƙarfi da zai nuna cewa ka aikata wannan laifin, to ko ba warrant zai kama ka in dai wannan laifin da ka aikata baya buƙatan warrant of arrest. Sai abu na gaba, idan ya kasance kai ɗan Najeriya ne, aka ganka a wani ƙasa kana aikata laifi, police ɗin Najeriya ganka kana aikata wani laifi wanda in a Najeriya ne za a iya arrestin ɗinka, to shi ma nan zai iya arrestin ɗinka ko da ba warrant of arrest. Sannan akwai alƙali wanda idan ya ganka kana aikata laifi, alƙali yana tafiya ya ganka kana aikata laifi, zai iya sa a kama ka ko kuma shi ya kama ka da kansa, wato ya arrestin ɗinka. Wannan ma ba a buƙatan wani warrant of arrest. Sannan haka, ko da mutumin gari ne wanda ba ɗan sanda ba komai ba, ya ganka kana aikata wani laifi, zai iya arrestin ɗinka ya kai wa ɗan sanda ko da babu wannan warrant of arrest ɗin. Sai abu na gaba, ko a ganka kana shirye-shiryen yin laifi, kana ta ƙoƙarin wato aikata wani laifi, to nan ma ɗan sanda zai iya kama ka, in dai cewa in ba a kama ka ba da ka aikata wannan laifin, to nan ma ba ya buƙatan ya nuna maka warrant of arrest kafin ya kama ka. To wannan yana daga cikin abubuwa da ya kamata ku sani game da arrest na mutum, amma ba duka bane, akwai maybe abubuwan da na bari, so saboda kar bidiyon ya tsayi, sunana Barista Bashir. Ku yi like da follow kamar da ku saba domin sanin abubuwan da suka shafi dokoki na Najeriya. Na gode, sun hada bidiyo na gaba.